Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan muku bayanin yadda ake sayar da hamster combo ne. Kamar dai yadda kuka sani, nan ba da wani lokaci ba za a fara cinikinsa a kasuwa. To na yi yunkurin fara bidiyon da wuri ne domin in iya koyar da ku yadda za ku yi, yadda ba sai lokacin yi yayi ba za a yi ta tunanin ya za a yi a siyar din. So abinda za ka yi kawai shine straight forward, za ka tafi Binance ne. Yadda ake sayarwa a Binance zan koya yadda ake sayarwa a Bybit a bidiyo na gaba yanzu nan insha Allah. To abinda za ka yi shine za ka shiga hamster ɗinka, haka ka shiga Binance ɗinka. In ka shiga Binance kamar haka shiga home, za ka taɓa nan ne, nan gurin. Idan ka taɓa gurin kamar haka, wallet ɗinka za ta buɗe, sai ka shiga hamster. Gashi nan gurin kuna kallo, kowa idan ya shiga zai ga hamster ɗinsa a nan gurin. To za ka shiga hamster a nan, sai ka taɓa hamster. Idan ka shiga nan gurin an jima nan da awa ɗaya da minti 13 in ka dawo zai fito ma kamar nan ne, kamar yadda nan yake, kamar yadda ta wannan luna din yake. Idan ka kula luna a nan gurin, gashi nan an sa luna USDT. To kai ma nan zaka shiga akan hamster, sai ka shiga hamster USDT, ka shiga kamar haka. In ka shiga dashboard din hamster zai kasance kamar haka ne, exactly ba bambanci. To kai kaga sell zaka yi, kana da shi already cewa zaka yi, to zaka taba nan ne sell section, gashi nan gurin sell, sai ka taba. Idan ka shiga sai ka sa nan gurin a limit zai zo ana, to sai ka shiga ka danna limit, sai ka sa shi a market price kenan. Idan ka danna limit, to idan ka sa a limit ba zai su instantly ba, sai har limit din da ka sa ya kai. To idan ka sa a market, sai ka nan gurin shine zai indicating, gashi nan ina taba, shine zai indicating guda nawa zaka sayar, 22% ko 25 ko 53 ko 50 ko 81 ko 100%. 100% duka kenan. Idan duka zaka sai ka sa 100%. Idan 50 zaka sai ka tsaya a nan tsakiya, shine 50%. Idan 100 ne sai ka zuge gaba daya. Kana zuwa kai sai ta wannan abun haka, to kai abun da zaka yi sell zaka danna kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan na danna sell akan USDT na, luna USDT na. Kana siyarwa nan take za a kwashe hamster combo ɗinka, za a baka USDT. Kana zuwa zaka ga hamster ɗinka ya fece baya wajen, zaka ga sai iya USDT a nan kenan. Za ka ga sai iya USDT ɗinka, abin da ka samu a hamster ɗinka ya fito a nan. Shikenan haka ake yin siyar da hamster combo a kowace exchange ma, ba iya Binance ba, amma wannan na koya ne a yadda ake a Binance. To idan kuma kana so kai withdrawing, kamar ka sai kana so kai withdrawing ka siyar, to za ka shiga nan ne withdraw nan. Za ka taɓa withdraw ne. In ka taɓa withdraw sai ka taɓa da biyu wanda za ka siyarwa ta kan network ne. Za ka taɓa withdraw with crypto na tsakiya kenan. Idan ka taɓa wanda za ka tura mai, ya turo ma wallet address, zai turo ma address, zai gaya ma network din, to sai ka taɓa USDT, sai ka ta san biya crypto network, sai ka danna nan gurin. Shine za ka kwafo wallet address ɗinsa, misali kai paste, misali wannan ita ce. Idan kai paste nan gurin sai ka zo kai selecting network ɗin da mutum za ka tura mutum. Misali mutum ya ce ma akan BIP20, to za ka taɓa BIP20 ne. In mutum akan ton ya ce ma, to za ka taɓa ton ne. Sai ka zo nan gurin sai ka taɓa adadin dalar da za ka sayo da mutum, sai ka danna max. In duka za ka sayar ma, sai ka danna max. Akwai in ton ne yana zuwa da memo, akwai in kuma wani network din ne baya zuwa da memo. Inda memo za ka tambayi mutum, memo zai baka, sai ka sa. Za ka yi communicating da wanda za ka tura ne, zai gaya ma network din da yake so akan network din da za ka tura masa. Sai ka zaɓi network din. Ga wajen nan in kuka kula network, in mutum ya ce ma network din BIP20, to ka tabbatar BIP20 ka zaɓa. Misali idan ka shiga cikin network ga BIP20 nan ya fito, to ka tabbatar shi kai selecting. Kana selecting sai ka danna nan gurin alamar withdraw. Kana dannawa kamar haka, nan take zai wuce, zai baka alamar authenticator guda biyu na email ko na phone number ko kuma biometric na kan wayarka. To duk dai wanda ka saita Binance ɗinka akai, to shine zai yi. Haka ake siyar da hamster combo, kuma haka ake yin withdrawal din hamster combo. Ga wanda yake so ya sai da dalar sa, to ina siyan dala, ga phone number na, ka tuntube ni a WhatsApp. Banda kira WhatsApp kadai, kana tuntuba ta, insha Allah nan take zan sai dalar ka ko guda nawa ce in baka kuɗin ka. Ga wanda kuma yake buƙatar crypto update da kuma mining update, description na wannan bidiyo akwai link din group ina. Kana taba zai kai ka cikin WhatsApp group ina kai tsaye. Za ka yi joining group ina, sannan kuma kai ma za ka iya adin din dukkan wanda kake so kai adin. Ma'ana in kana da mutanen da kake ganin sun shigo wannan harka, suna buƙatar ilimi akai ko suna buƙatar update, za ka iya sa su a cikin wannan group din. Muna da buƙatar a danna subscribe a wannan channel, sa'annan muna da buƙatar a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.